Muna cikin matsala babba domin duniya ta ci gaba amma har yanzu muna baya. Ko kun san me yasa? Saboda ba mu da tsari. Ba mu da tsari na tunani da yadda za mu gudanar da rayuwarmu. Muna yin komai ne bisa ga yadda muka ga ake yi ba yadda ya dace mu yi shi ba. Yawanci muna yin abu ne idan mun ga wani yana yi, sai mu bi shi mu kwaikwayi salonsa ba tare da wata kyakkyawar manufa a kan abun ba. Kuma da zarar wani wanda ba mu so ya yi wani abu, ko da a kan gaskiya yake, sai mu nemi hanyar da za mu aibata wancan. Barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ni Aliyu a cikin shirinmu na rayuwar matashi, inda muke zuwa da shirye-shirye na musamman game da rayuwar matasa. Mukan gayyato masu ilimi ko kuma dogon bincike a kan rayuwar matasa, sannan mu kawo shi domin duk wani matashi ya amfana. A yau na zo ne da darasi mai girma wanda in dai kana buƙatar gina rayuwarka ko kasuwanci mai inganci da za ta ɗore, to kana buƙatar ka mayar da hankali. Ba iya kasuwanci ko gina rayuwa ba, ko da ɗaukaka kake nema, suna, ilimi, ƙwarewa, kuɗi ko girmamawa, za ka iya samun su muddin ka bi waɗannan matakan daki-daki. Ko da ba za ka iya ba, kuma kana da yaro a ƙarƙashinka, za ka iya ɗora shi a kan waɗannan matakan domin ka gina masa rayuwarsa, wanda daga baya ina mai tabbatar maka da cewa za ka yi alfahari da shi, kuma su ma za su yi alfahari da kai ko da bayan ranka. Rayuwarmu tana tafiya ne automatic, ko ka lura? Da akwai lokacin karatu, da akwai lokacin koyo, da akwai lokacin haɗuwa da mutane, da akwai lokacin da kuɗaɗe za su fara shigo maka, sannan da akwai lokacin da darajarka za ta fara ginuwa bayan duka wannan. Daga littafin The Diary of the CEO na Stephen Bartlett, na samo dabarar da ake amfani da su wajen gina rayuwa mai inganci, wanda in dai ka bi su daki-daki za ka gina taka da yardar Allah. Kowane mutum a rayuwar nan an ba shi bokati 5 da zai cika su, sai dai ba kowa ne ya san da hakan ba, kuma ba kowa ne yake iya cika su a tsari ba. Suna nan ne a jere kamar haka: na farko, abin da ka sani; na biyu, abin da kake yi; na uku, mutanen da kuke da alaƙa; na huɗu, abin da kake da shi; na biyar kuma yadda duniya ke ganinka. Tun da mun fahimci wannan, bari mu fara fahimtar yadda za mu cika su daki-daki. Bucket na farko, wato matakin farko da kake buƙata a rayuwarka shi ne ka cika bucket na farko da ilimi. Abin da ka sani shi ne zai taimaka maka wajen gina hanyar da za ka bi a rayuwa. Wannan shi ne yake samar da tushen fahimta, tunani da duk wata matsayarka a rayuwa. Zan ba ka misali da kanka a yanzu. Sana'ar da kake yi a yanzu, kana yin ta ne saboda kana da iliminta. Duk abin da kake yi a rayuwa, kana yi ne saboda ka san wani abu a kanta. Misali, aure, soyayya ko gudanar da addininka. At least ka san wani abun, ko da kana gani ba ka san shi sosai ba, amma dai kana da sani, wanda shi muke kira da ilimi. Idan ka cika bucket ɗinka da ilimin da ya dace, mai amfani, to tamkar ka ɗora kanka ne a kan hanyar gina rayuwa mai inganci. Maganar gaskiya, in dai ba ka tsaya ka cika wannan bukatin da kyau ba, damarka za ta yi ƙasa sosai. Ka tambayi kanka, me nake koya a yanzu? Wane ilimi zai iya taimaka min wajen gina gobe mai kyau? Kada ka tsaya da abin da za a koya maka kawai a makaranta. Ilimi ba abu ɗaya ba ne kawai. Ka fara neman ilimin addininka, sa'annan a wajen neman ilimin ka tabbatar ka shiga ɓangarori daban-daban, musamman karantar halayen mutane da ɗabi'unsu, wato human nature. Wannan ne zai baka damar ka rinƙa gano abubuwa da yawa dangane da mutanen da kake mu'amala da su, ta yadda ko da ƙarya mutum yake yi maka, za ka gane. Ta yadda za ka fahimci abin da yake damun mutum ko da bai yi magana ba, ko tunani a cikin tunanin mutum da sauransu. Sai kuma ilimin sarrafa kuɗi, ilimin zama da mutane, ilimin cinikayya ko negotiation da sauransu. Waɗannan duk kana buƙatar su matuƙar kana son gina rayuwa mai kyau a wannan ƙarni da muke ciki mai wuyar sha'ani. Kar ka yi wasa da ilimi, shi ne abin da za ka samu wanda babu wanda zai iya ƙwace maka a duniya har ka mutu. Ko ina ka je za ka iya rayuwa, kuma shi ne kyautar da wani zai baka a rayuwa ya gama maka komai, matuƙar ilimi ne mai amfani. Bayan ka tara ilimi, mataki na gaba shi ne ka mai da shi ƙwarewa, wato skill. Wannan shi ne bucket na biyu, wato abin da za ka iya yi. Ban kuma ce don ka tara ilimi sai ka daina yin karatu ba. A'a, ko da wane lokaci za ka ci gaba da karatu, kana sanin sabbin abubuwa. Yanzu lokacin da aka ware gadan-gadan na neman ilimi ya tafi, kuma ba zai dawo ba, sai dai idan an sake haifo wani mai kamar ka. Ka duba misali ga rayuwarmu, ka duba tarihin duk wani wanda kake ji da shi. Za ka ga a farkon rayuwarsa, ilimi ko ƙwarewa ya duƙufa yake nema. Ilimin da ba a yi aiki da ita ba, kamar bishiya ce a cikin inuwa.
Idan ka duƙufa ka nemi ilimin abun sai ka zo ka fara aiwatar da shi, za ka ga kai da kake da ilimin abun kana yin sa ne na musamman. Misali, idan ka koyi blogging amma ba ka fara rubuta content ba, sai ka ci gaba da koyo kana ta karantawa kana bincike ba ka yin komai ko blog ba ka da shi, to kamar aikin banza ne matuƙar ba koyarwa kake ba. Wannan bucket ɗin ne ko in ce mataki zai ba ka damar dogaro da kanka, inda kana applying na abin da ka iya kana ƙara koyo kana haɗuwa da mutane suna biyan ka. Abin da ka iya shi ne ƙwarewarka. Yanzu ka cika bucket na farko da ilimi kuma kana aiwatar da shi a bucket na biyu. To mene ne abu na gaba yanzu? Bucket na uku shi ne network, wato mutanen da kake hulɗa da su, mutanen da suka san ka ka san su, mutanen da kuke da kyakkyawar alaƙa, kuma mutanen da suka san ka a kan abin da ka iya. Ka san me ya sa wannan ya biyo baya? Domin mutane za su fara sha'awar kasancewa da kai ne idan sun ga cewa kana da value, wato akwai abin da ka iya yi kuma shi ne ƙwarewarka. A wannan zamani da muke ciki, idan kana da wata ƙwarewa da za ta amfani mutane, daga nan ne za ka fara janyo mutane masu nagarta kusa da kai. Idan ba ka da ilimi ko ƙwarewa a kan wani abu a rayuwarka, ina mai tabbatar maka da cewa mutane ba za su neme ka ba. Amma idan ka gina kanka da ilimi da ƙwarewa, ka sanya gaskiya, za ka ringa haɗuwa da mutane da kai kanka ba ka yi zato ba. Ba sai ka neme su ba, kuma ko da ka neme su ba za su ƙi sauraron ka ba domin kana da matsayi. Misali, ka ƙware wajen ɗinki, koyarwa, ko gini, ko gyara, ko yin wani aiki, ko sayar da wasu kaya masu inganci wanda sana'arka ne, to za ka samu mutane suna neman ka sosai. Ya danganta da kalar kasuwancinka. Wannan shi ne zai bayyana kalar mutanen da za su ringa neman ka. Kar ka yi wasa da wannan. Bayan ka cika bucket na ilimi, ƙwarewa da network, za ka ga cewa ka fara samun arziki a rayuwarka. Wannan shi ne bucket na huɗu, ƙadarorinka ko kuma kai tsaye mu ce kuɗaɗenka. A nan ne za ka samu damar da za ta kawo maka kuɗaɗe, kayan aiki, isasshen lokaci da kwanciyar hankali. A gurguje, a wannan matakin mutum yake zama mai arziki, mai kuɗi, amma ya danganta da kalar mutanen da kake tare da su. Idan ƙwarewarka ta haɗa ka da masu kuɗi ko mutane da yawa, a nan ne za ka ga lokaci ɗaya ka samu abubuwan da ba ka taɓa tsammani ba. Da akwai irin mutanen a unguwarku, a garinku, a jiharku, suna nan da yawa, za ka ga lokaci ɗaya sun mallaki arziki, har masu ƙananun tunani su fara zargin cewa ai kuɗin tsafi ne, subhanallah. Saboda haka kada ka ce za ka fara cika bokatinka da neman kuɗi don za ka tashi ne a sifili. Ka yi gaggawa, kuma babu inda za ka je, domin babu wanda zai neme ka, ba a san ka ba, in ka ga an neme ka to wataƙila wani abun ne na daban. Shi ya sa za ka ga wasu suke faɗawa harkar damfara, sace-sace, kidnapping, zamba, fashi da sauransu, wanda har ila yau wannan ba za ta ɓulle da su ba sai muguwar ƙarshe, Allah ya tsare mu. Shi ya sa za ka ga mutum ya samu kuɗin amma ba za su zauna ba, sai dai ya ci gaba da aikin wanda daga ƙarshe kuma birinsa ka iya shiga buhu idan Allah ya taimake shi a kama shi. Kada ka fara neman kuɗi, ka fara da gina kanka. Idan ka gina kanka da gaske, kuɗi da arziki za su zo su same ka duk inda kake ɗan uwa. Bucket na ƙarshe shi ne yadda duniya suke kallon ka. Wannan shi ne sakamakon duk wani abu. Idan ka cika sauran buckets ɗinka da tsari, mutane za su fara ganin ka a matsayin mai kima da daraja. Ka duba misali ga mutumin da kake ji da shi kake ganin mai daraja ne. Suna mai kyau yana kawo kwanciyar hankali da kuma girmamawar al'umma. A lokacin da ka manyanta, a lokacin ne za ka fahimci dalilin da ya sa ake girmama malamai masu arziki da waɗanda suka yi nasara a rayuwa ta kowane fanni. Amma idan ka ce za ka nemi suna kafin ka nemi ilimi da ƙwarewa, za ka iya samun mummunan suna, ko da ka samu ba zai daɗe ba. Reputation yana zuwa ne da aiki mai inganci, don haka ka tabbatar ka yi aikin da ya dace. Kar ka kuskura ka ga saboda wani ya samu kuma wataƙila shekarunku ɗaya da shi ko dai ka fi shi, ka ce ba za ka haƙura ba, kai ma dole sai ka samu. Babban kuskuren ma wataƙila ka ce za ka yi abin da ya kai ma. A'a, wasu nasararsu tana zuwa ne da sauri, wasu Allah yana ba su kafin wasu. In dai kana kan tsari kana yin abin da ya dace, lokacinka zai zo. Kuma yana da kyau ka fahimci cewa abin da ya jima bai fito ba, to yana fitowa ne da ƙarfinsa. Da yawa daga cikin matasanmu, musamman yankinmu na Arewa, suna tafka kuskure, sai ka ga yaro ya tashi yana neman kawai ya yi kuɗi, ya buga nan ya buga can. Wannan ne ya sa sai ka ga yara suna shiga harkokin sace-sace, damfara, zamba, fashi, wasu kan har tsafi da wasu baƙaƙen munanan mugayen miyagun ayyuka domin su samu kuɗi.
kuma ba su san har yanzu ɓata lokacinsu suke ba, domin wallahi wannan ba zai taɓa haifar musu da ranar gobe mai kyau ba. Wasu kan ma 'yan zalaman kai tsaye daga matakin farko za ka ga sun tashi suna neman suna ne kawai, ko kuma su haɗu da wasu manyan mutane alhali ba su cika bokatan bayan ba. Halin da Najeriya take a ciki ya sa matasanmu suke shiga harkokin da ba su dace ba, wanda duka wannan jarabawa ce ga duk wanda ya yarda da Ubangiji. Saboda haka idan ka fahimci wannan, kawai ka ƙirƙiri tsarin da za ka iya tafiya a kai ka rayu har kai nasara, amma kar ka kuskura dai ka kama hannu ka ce kanka ya kulle ka ƙare rayuwarka a haka. Ka fara da bucket na farko, ka nemi ilimi, sai ka cika bucket na biyu da aiki da wannan ilimin. Bucket na ukun zai zo maka da sauƙi, haka na huɗun, wanda idan ya kasance ka yi aiki da gaskiya mutane za su yarda da kai. Bucket na huɗu zai zo automatic. Dalilin haka za ka fara samun arziki, komai lalacewar da kake tunani kana da. Daga ƙarshe a nan ne za ka samu suna da daraja. Idan ka canza tsarin rayuwarka da waɗannan bucket 5, komai zai fara sauyawa. Suna ko shahara yana iya zuwa ya tafi kamar ba a yi ba, haka kuɗi, haka mutanen da kake tare da su, duk kana iya rasa waɗannan. Amma banda ilimi da ƙwarewa, shi ya sa ka lura duk wanda ilimi da ƙwarewarsa ce ta sa ya yi suna ko ya yi kuɗi, ba ya rasa su har ya mutu, domin ya samu foundation na har abada. Da akwai waɗanda sun samu kuɗin, ga kuɗin, ko kuma sun samu sunan, ga suna ga mutane, amma kuma ba su da ilimin yadda za su sarrafa su. Daga ƙarshe sai ka kalli mutanen sun watse sun ƙyale su. Komai yana da lokaci, kada ka yi gaggawa, kada ka daina, ka cike bucket ɗinka ɗaya bayan ɗaya, da sannu za ka ga rayuwarka tana tafiya daidai. Sannan kar ka manta da Ubangiji. Na gode da kasancewa tare da ni, Aliyu Sa'idu Jauro. Za ka iya ci gaba da kasancewa da ni a shirin rayuwar matashi. Allah ya baka ikon amfani da abin da ka ɗauka a cikin wannan bidiyon.